zai yi kyau kusa masallacin da ke kusa su bambanta lokutan sallah. In wannan sun fara sallah lokaci kaza, in baka samu jam'i a wurin ba yau da gobe wata lalura, sai ka koma sai ka isa can kuma ka samu sallah. Amma idan aka yi sallah gaba ɗaya a lokaci ɗaya, idan za mu bi fatawar Imamu Malik, in aka yi sallar jam'i fa wannan liman aka yi, to ba a yadda wani ya ƙara limanci a ƙara jam'i a cikin masallacin nan ba. Ko kun zo a ce liman shi kaɗai ya zo masallaci a lokacin ya yi sallah, mu ma ɗauka shi kaɗai ya yi sallah, amma saba in ya yi sallar limamin masallacin ya yi sallah a masallacin, to ko kun cika masallacin kuka zo daga baya sai dai kowa ya tashi shi kaɗai. To kaga in za mu bi karatun wannan masaba, kaga in aka ce lokutan sallah ɗaya ne, to in ka rasa sallah a nan ko ina ma ka rasa sallah, sai dai kai sallah ka kai kaɗai ko ku nawa ne. Kuma malamai suna ganin a ɗauki wannan fatawar tana da fa'ida, a ce in liman ya gama sallah aka gama jam'i na farko da liman, duk wanda ya zo daga baya ba kada ya jam'i, kowa ya sallah shi kaɗai. Da an ɗauki wannan fatawar da tafi, saboda wasu na laɗewa da irin wannan, ai bari in ci gaba da abin da nake yi, ko na gama ai akwai wani jam'i a baya zan samu jam'i. In ya san ba wani jam'i a baya sai wannan, to zai bar hidimar da yake sauri ya zo ya samu wannan. Amma saboda tunanin akwai wani jam'i a baya zai iya bi, to sai kaga ya tsaya yana wasu hidimomin bayan lokacin sallah. Kuma wasu ma kila kawai haka nan dan ba su son su bi liman sallah, sai su dan danna kafa. In sun zo akwai wanda suke bi su bi sai su sa wani ya bi su ya masu sallah. A hankali sai shedan ya amfani da wannan damar, sai kaga an samu limamin makararu. Baka lura ba sai kaga masallacin ya rabu biyu, masu bin wannan sallah su zo da wuri, masu bin wannan sai su ja kafa, ba su san bin wannan sai wancan ya shigo sai a bi shi sallah. Ka gani shedan yana iya samu ya shiga tana. To tunda akwai abubuwan da yin jam'in biyun yana iya haddasawa, to kenan da a ce za mu ɗauki fa'ida, mu ɗauki fatawar da an yi sallar jam'i ɗaya ba wadda sallar da za a ƙara, tun da ne masallacin nan ba masallacin kasuwa ba ne, da irin masallacin kasuwa ko na tasha ko makamanci wanda ba takamaiman liman, kowa zuwa yake a lokacin da tafiyar ta kama shi, wannan kowa mutane uku suka zo su yi sallar su, in wasu biyu suka zo su yi sallar su, in biyar suka zo su yi sallar su. Amma masallaci wanda yake da liman rati, to kamata yayi a ce in an gama sallan nan duk wanda ya zo ya sallar shi, in kana son yin bin jam'i ka zo da wuri ka samu sallah, ba kada ku ce na kuma ba da fatawa daga yanzu kuma na dai faɗi, saboda haka ba Allah ya sa mu dace. Akwai layi ɗaya na ƙarshe a cikin wannan babin kafin malam ya gama babin, sai ya ce fal jiddiya, yin abu da gaske, man jadda wa jadda, ko duk wanda yayi da gaske ya dage zai samu sakamako. To yin abu da gaske, wan nishad, da yin abu mutum yana jin kuzari, yana jin daɗin yin shi, wa uluwil himma, da kuma mutum yana yi da himma ba da wasa ba, to lisanu halil mu'min, wannan sune halin mu'min. Duk abin da zaka ga yana yi ibada shi zaka ga da gaske yake, ibada wasa yake ba, kuma zaka ga yana yi da nishadi. Zaka ga in sallah azhar yake, sai kaga akwai wani in shi kada yake sallah ko sallah azhar, ya kaga minti 3 ya gama. Amma inda da mutane wurin yana yi kuma gaban mutane, sai kaga ya minti 5 ko 6. Me ya cinye minti 3? Saurin da ya din nan kaga yayi ta ba nishadi. Shi yasa Allah ya kwatanta sallan munafikai, yace wala ya'tuna salata illa wa hum kusala, in za su zo sallah za su zo da kasala, nan da nan sai su bubbuga su wuce. To amma shi mumini zaka ga duk abin da zai yi da gaske, zai yi da jid da kokari, zai yi da nishadi, wa ulul himma, da kuma himma sosai. Wannan shine halin mumini, kuma muna roƙo Allah ya azurta